Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa cikin wannan shiri. A yau za mu ga rayuwar Alƙaƙa ibn Amr Tamimi, wanda sahabi ne daga kabilar Banu Tamim, sananne a matsayin ɗaya daga cikin manyan jagororin sojojin dawaki masu jarumtaka da tasiri a farkon yakuna. Ana cewa shi kaɗai a filin yaƙi kamar sojoji 1000 yake, inda ya juya akalan yaƙi a cikin manyan yaƙuna guda biyu daga cikin manyan nasarorin daular musulunci ta farko. Alƙaƙa ya karɓi musulunci a lokacin shekarar wakilci, kusan ƙarshen rayuwar annabi kenan sallallahu alaihi wasallam, kuma nan da nan ya nuna jarumtaka a yaƙi. Ya yi aiki ƙarƙashin Khalid ibn Walid a cikin rundunar masu kawo hari na musamman a lokacin ƙwace Siriya. Ya shahara sosai a yaƙin Yarmouk a shekara ta 15 bayan hijira. Yana yaƙi a sahun farko kuma a matsayin ɓangare na sojojin dawaki. Harinsa da dabarunsa sun taimaka wa Khalid wajen amfani da guguwar iska da sojojin musamman don tarwatsa abokan gaba, inda aka tabbatar da Siriya ƙarƙashin musulmai. Daga nan kuma Sayyidina Umar ya tura Alƙaƙa a matsayin farkon sojojin kawo ɗauki daga Siriya don taimakawa Sa'ad ibn Abi Waqqas a yaƙin Qadisiyya a shekara ta 15 bayan hijira, yaƙin da aka yi kan daular Farisa wanda muka yi magana a baya. Da isowarsa a rana ta biyu, ya raba sojojinsa mutum 1000 zuwa ƙananan rukuni waɗanda suka shiga filin yaƙi ɗaya bayan ɗaya, suna nuna alamar cewa kamar sojoji ba iyaka ne suke zuwa don ƙarfafa gwiwar musulmai da firgitar da sojojin Farisa. A matsayin jagoran wani sashen musulmi, Alƙaƙa ya jagoranci hare-hare daban-daban, shiga cikin fada ɗaya da ɗaya, kai hari ga zakakuran sojojin daular Farisa da jagorantar harin kan giwar yaƙi. Dabarunsa sun tarwatsa abokan gaba, kuma a ranar ƙarshe cikin guguwa da ƙura ya jagoranci harin ƙarshe da ya tarwatsa daular Farisa, inda aka kashe kwamandansu Rustum, kuma Iraki ta faɗi ta dawo hannun musulmai. Alƙaƙa ya nuna jarumtaka ta musamman, ƙwarewa da dabaru da cikakken dogaro ga Allah, inda kasancewarsa kaɗai ke sauya yanayi a lokuta masu muhimmanci. A wannan wata na Ramadan, yayin da muke haƙuri da juriya, mu tuna da Alƙaƙa, jagora wanda imani da jarumtaka suka sa ya zama shi kaɗai amma tamkar soja 1000. Yana tunatar da mu cewa Allah yana ba da nasara ga waɗanda suka dogara gare shi gaba ɗaya. Allah ya yi wa Alƙaƙa ibn Amr Tamimi rahama, kuma ya ba mu ƙwazo da rashin tsoro kamar nasa. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.